Jama'a assalamu alaikum, ina mana fatan alkhairi, ina kuma fatan kowa yana lafiya. Ina kuma jajanta mana na rashi da muka yi, musamman mutanenmu da muka rasa a Maiduguri wa'inda aka yi wa yankan rago. Wanda duk wani mai imani, duk wani mai tausayi dole shiga cikin ɗimuwa in kaga hotunan. Annabi yayi gaskiya ce mana akwai lokacin da zai zo za a yi ta kisa irin wannan, wanda ya kisan bai san dalilin da ya sa ya kisan ba, shi kanshi wanda aka kashe bai san laifin me aka kashe shi ba. So wannan ya tabbata cikin arewacin ƙasar nan muna cikin bala'i, muna cikin masifu iri-iri. Shekara kusan 10 kenan muna fama da wannan bala'i na rashin tsaro. Mun fita wannan mu faɗa wannan, amma dai muna cikin masifa. So babban abin tambaya shine anan, shin ina shugabanmu yake? Ina mutumin da muke tunanin shine zai kawo mana ɗoki, mutumin da muke gani a cikinmu ya fito, wanda shekarun baya in irin wayannan abubuwa sun faru muryar shi muke fara ji ko mu gan shi a jarida yana ta kumfar baki, yana magana da yawun talakawa. Sai muka yi tunanin in shi ya samu damar, muka yi mai kyakkyawan zaton cewa zai share mana kukanmu, zai kuma magance mana matsalolinmu, wanda muka fito ga baki ɗayanmu, ƙwarmu da kwarkwatanmu, wa'inda za su tallata shi suka tallata shi, wa'inda za su zaɓe shi duk suka zaɓe shi. Na tabbata a cikin wa'innan mutane da aka yanka, cikin mutane 50 ɗin nan, ta ƙila 20 ko 30 sun dangwala mai ƙuri'a. A tunaninsu zai kare musu mutuncinsu, zai kare musu rayuwarsu, za su samu sauƙin rayuwa a wannan ƙasa. Kusan yawancinmu gaba ɗaya wannan tunani muka yi mishi. So babban abin tambayar shi ne, shin yana ina duk wa'annan abubuwa suke faruwa? Babban tashin hankalin ma shi ne ba ma jin shi, ba mu jin ɗuriyar shi, baya jajanta mana, baya fitowa ya gaya mana halin da ƙasar take ciki. Wani abu yana taya mana da hankali matuƙa, wanda ya kamata duk wani mai kishin ƙasar nan, musamman matasa mu irin mu fito mu yi tambaya. Musamman waɗanda suke da dama in sun yi magana za a saurara ko mutane da yawa za su ji su. Ya kamata lokaci ya yi kamar lokacin shekarun baya a wancan siyasar ko wancan jam'iyyar da suke mulki, muka fito muka yi muka yaƙi wannan gwamnati ta faɗi. Mu me ribanmu ne? Ribanmu dai a ƙasanmu ta dawo a ɗora ta kan hanya, 'ya'yanmu a gina musu fica. A wancan lokacin muna ta fama da insecurity, wannan abu ya ja mu muka yi wannan jam'iyyar. Duk ba 'yan siyasa ba ne mu, amma lokacin muka shiga siyasa. To abin mamaki, mutumin da muka yi wa wannan duk wahalar sai ya zamanto ya zo ya zuba mana ƙasa a ido. Duk wannan tunanin da muka yi a kan shi ba haka ba ne. Sai nake tunanin anya shi ne wanda talaka ya tunanin shi ne zai kawo mana ɗoki, wanda talaka ya yadda da shi 100% ya dangwala mai ƙuri'a. Ba na manta lokacin da za a yi zaɓe na farko, wallahi mahaifina yadda ka san za a yi sallar idi, tun asuba ya tashi, ya yi kwalliya da fararen kaya, ya je shi ya fara dangwala mai ƙuri'a. Ina gaya ma in ma san Buhari ne, bara a gaya mana san Buhari ba. Amma lokaci ya yi da ya kamata kuma mu fito mu yi magana, mu tambaya a matsayinmu na 'yan ƙasa, a matsayinmu wanda muka zaɓe shi, muka kuma tallata shi. Mu tambaya shin yana ina? Shin anya shi ne yake mulkin nan kuwa? Anya shi ne wannan da muka dangwala a ƙuri'a muke mai kyakkyawan zaton cewa namu ne shi, in ya hau wannan gurin mun tsira? Sai gashi ba mu tsira ba. Insecurity, kidnapping, hanyoyin nan yanzu ba mu isa mu bi akwai hankali kwance ba. Ba ka maganar rashin tattalin arziki yadda ya taɓarɓare, ba a maganar yadda abinci yau talaka wahala, komai ya ɓaci. In ka je farashin kasuwa yau wanda za ka tarar gobe daban. Masifu iri-iri muke na fama da su, noman ma da manomi zai shiga gona ya yi ba dama. So wannan haƙƙi ne a kanmu da ya kamata kowa ya fito ya yi magana, ya tambayi shugaban ƙasa. Shin wannan shugaban ƙasar ne da muka zaɓa ko yake mulkin nan? A yi wannan abu a ƙasa ta masu hankali, a kashe mutane kamar wannan, kamar kisan kiyashi,
a ce shugaban ƙasa ba mu gan shi ya je ba, bai fito ya jajanta mana ba, sai wani ɗan saƙo ne yake gaya mana ga abin da shugaban ƙasa ya ce. To abu to a gaya mana gaskiya, shin shugaban nan yana nan? In a ƙasa ta masu hankali ne, mutanen da za su yi resigning by now da wannan abubuwa suke faruwa da yawa, in ka tabbatar ba ka iya ba tashin hankali, sai ka sauka ka ba wanda ake ganin za su iya wannan abu. Amma ni abin da yake ban mamaki, mutane suna cikin bala'i, mutane suna cikin masifa. Mun zaɓe ka domin ka kawo mana sauƙi, amma an ƙara jefa mu a wata azabar. Tafiyan nan ma da za mu yi yanzu daga Kano ka tafi Kaduna ya zama bala'i, kana yi kana ɗarɗar. Kaduna zuwa Abuja ba dama. Kaga sarakuna manya-manyan mutane sun koma bin train da motocin nasu VIP sun haƙura da ita. Ka bi hanyar Zamfara ba dama, mutane na cikin bala'i. Ba a magana mutanen da suke Maiduguri. Ya Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Ya Allah, kuma ina kira ga matasa, lokaci yayi da za mu tashi tsaye. In ma yanzu kuka ce za ku fito ku yi zanga-zanga, na tabbatar ba bari za a yi ba, duk yadda za a yaƙi abin za a yaƙe shi. Babban abin da za mu yi shi ne mai addu'a, kuma mu zauna da shiri. Buƙatar matasa su shigo harkar siyasa, domin mutanen nan sun gaza. Mu shigo domin mu canza wannan al'amari. Allah kuma ya gafarta mana wayanda suka musu, Allah ya ji kansu, wayanda aka yi kidnapping Allah ya bayyana su. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan, ya kawo mana tsaro mai ɗorewa. Allah ka ga mu kuma ka san mu, ka ga abin da yake damu, ya Allah kai mana maganin shi. Mutane ya kamata a yi tunani, wayanda suke da basira, wayanda suke da tunani masu kyau su fito mana da tsararruka ya za a yi mu taimaki ƙasar nan, mu taimaki kanmu. Mun riga mun haƙura, yanzu mun san mutanen nan ba ta mu suke ba. Ta yaya za mu canza wannan al'amari?